kamar yadda kuke gani a nan yadda muke bayani ɗazu bai fito da kyau ba, shine wannan da ake ce mata wacece Nafisa ce ko wane, ku duba kanta abin da ta yi saɓan Allah ne da nassin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya hana, ya nuna yin hakan alama ce ta nau'in matan da suke ‘yan wuta, za su shiga wuta. Cikin hadisin da Imam Muslim ya fitar, hadisin ingantacce wanda ya samu daga Abu Huraira, haka ma Ahmad bin Hanbal ya fitar da cikin Musnad nashi mujalladi na 3, haka Imam Malik ya fitar cikin Muwatta nashi hadisi na 660 da wani abu wanda na manta ƙarin, amma tabbas sun fitar daga cikin manzo Allah ke cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma min ba'd, yake faɗa wa sahabbai za su samu nau'ikan mutane biyu da kana ganin su kaga yan wuta, nau'i ne na yan wuta. Daga ciki ya kama ta nisa'un wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka athnimatil bukthil ma'ila. Zaka ga kansu suna a cuce maza, a cuce. Shi yasa malamai suka ce wannan ma mu'jiza ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da yake faɗan abin da zai faru nan gaba amma lokacin su ma bai faru ba. To ka duba su matan Larabawa ma da gashin su suke tattalewa a baya su daddaure to dan hana su ballanta na ku kuje kuna sa tsimma ko kuna sa kofi ko wani tsimman kara ko wani su ƙara gashi, to haramu ne. Ku duba wannan ma duka irin shi ne. Kamar yadda kuka gani ita mai magana ba wadda take wanke-wanke ba, ku duba kanta ita ma ta yi ciko, ta ya cuce maza, kuma ina kyau tsammanin ma ciko ta yi, kuma ta bar kusan kanta a buɗe wanda wannan nasi ya saɓa wa addinin musulunci, watan wannan abu da ta yi. Amma kuma sun ce wai shirin yana koyar da addini ne. Kun ga duk shirmansu da suke yi, da mun ce muka fara tona ma Izzat ɗan asiri, tona masa asiri, za su sha mamaki. Mu je gaba. Sai nan kuma kamar yadda kuke gani dukkansu ba wanda ta sa hijabi. A ina annabi ya ce a ringa sa irin wannan gyalen tatan kamu? A ina annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su ringa sa abin tatan kamu irin wannan? Ka san dukkansu su hudu wanda suna addini sai koyarwa, ji shigan da suka yi, tatan kamun ma shi kansa ma gyalen gashi nan ana ganin na ciki, ka gani ko ana ganin na ciki. Shin musulunci abin da ya ce a sa kenan? Bayan cikin suratul ahzab Allah da kansa yana cewa ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, kulli azwajika, ka faɗa wa matanka, wa banatika da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'min da matan mu'minai, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su sanya jalbabin su, wanda ma suka ce jalbab shine abin da za a sa tun daga kai har ya je ƙasa kuma mai kauri. Kaga hijabi kenan. Ko da hijabi suka san bai da kauri ma haramun ne, ballantana wannan abin tatan kamun na gyale, ko kuma da sunan suna koyar da addini. Kaga ƙararra sun samu wannan hanyar da ya ce ga irin abin da za su sa, suka je suna sa wannan, wai ka ji su suke koyar da addini waɗanda duk gashin su a buɗe sun sa abin tatan kamun da sannan ga wannan talle da suke yi, na farko akwai kiɗa a ciki da suna wata tasha mai koyar da addini. Na biyu kuma boka ne wannan da kuke gani, ƙatoton boka ne suna ma boka talle, wanda abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma watan duk wanda ya je wajen mai boka ya kai mai ziyara ma ba za ka karɓi sallansa na kwana 40. Idan kuma ya imani da abin da boka ya faɗa guda ɗaya to ya zama kafiri. Qad kafara bima anzalallahu ala nabi Muhammad, hakika ya kafirce ma abin da Allah ya saukarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani ta ce musulunci. To suna tallan shi dan ya ba su kuɗi, cin kuɗin tallan nan ma haramun ne, saboda mene? Barna suke yaɗawa. Sai na Umar ma cewa in an kama irin wannan a kakkashe su, a fille musu kai, amma sun zo sun yana ba su kuɗi suna nuna tallan boka wai da su ne na ce a jani, wani ba boka ba mutum yana garin su ya ce ka yi waya, wai ka ji wai shi wali, wai ka ji wai wannan wani baiwa ne, wai kawai ka kira waya shi kenan zai fitar ma da aljani. Ka ji ba? Wai ya kalli, wai ko ta TV ka kalla idansa, wai mutum na da wanda lura a jiki sai ya ji a jikinsa. Ka ji ba? Wannan ya zunzurutun ƙatoton boka ne da yake amfani da ruhanai aljanu yake aiki da su, kuma kaji suna masa talle saboda neman kuɗi da sunan wai tasha ce mai koyar da addini. Allah sauwaƙe. Mun faɗa muku idan muka fara sauko bayanai akan ku wallahi sai mun tona muku duk shubuhan da ke ciki, sai mun fitar da shi. Wannan kashi na farko. Muna nan za mu fito da sauran, wannan somin taɓi ne. Za ku ga abin da za mu fitar a gaba. Ku je gaba za ku ga abin da zan na kun gani. Wannan ya haɗa barna ne.
wani barakada ne daga ƙasar Nijar, wasu sunan shi man Sabiu mai magani, katoton boka ne kuna ne boka kun same shi a take da ƙasa za a yi magani a raba ka da su tasha ne wani mai koyar da wanda kuma ke kuma sau ne addini suke koyarwa, haka ne suke koyar da addini. Wannan yanzu shine a koyar da addini, haka suke nuna ga kiɗa ga shi kuma barna suke tallata. rike wuri kaza da ka rike na wurin za iskan da kanshi zai bayani, aka yi in gamo wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai ko kaɗai kuka san shi sai Allah ne ba san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabiu ne sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai, ni ba haɗa aiki na da wani. Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama, karɓi magani ne muka farwar raka a sauke alhikima. Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su, sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura ni magani. Alhikima tambaya da amsa ga na kwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na kwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Kin ga da na wuce da haka za a ce ni ne na ɗauka. A nan wajen waye ba shi izinin ka bi ta gaban ofis ya zai zo na kusa ai da ko an ce wata kai ka wadda dauka ba wanda zai yadda kai ka dauka don wancan wannan da suka zo kowa na san sharri kujera aka ɗayan yi. nan To sun ci ya banda yadda dan abinki da sunan ai biyu yanzu wani zauna mugun kusa zai da iya juna cewa su ni ne na kusanci ɗauka. juna, Domin yanzu mutum ba maharramin ki ba maharramar ka ba, ko ka je ka Haba da zauna da Allah. ita Ya ana maganan wai jibrin da kuna sunan wai maganan kuna wata fim waya a kuna nan koyar gurin. da tarbiyyar musulunci. to aike banda abinki zan ke Tsakanin da daɗe Allah Zainab. wannan Ai musulunci ne. dai Umar Hafi ne wannan. Musulunci ne. Kamar Sun ya zauna a laifin wani Umar Hassan ne. tusita shi da Umar Hafi ne wata mana. Yaya haka? Yaya za ku ɗauki talle suke yi da sunan cewa wani ne yake ba da magani, ku duba wani shegantaka, wani ne wali ya zo kawai shi sana yake yi, watan ko an kira shi a kawai ta cikin waya zai ma addu'a wai ka samu wannan bid'anci ne, wannan ba musulunci ba ne. Ko magabata da aka samu suke irin waɗanga kamar irin su Ibn Taymiyyah an same shi masu yin lalura na jinnu na shedanu, yana iya magana ya ce a je a ce ya ba da wani abu nashi takalminsa ne ko hulansa ya ce ku je ku ce ma wata wannan aljanni ana mai wannan takami yana umartansa da izinin ubangiji ya fita dan Allah, kaga shi ma Allah yake kawowa. To haka samu wani ɗalibin Ibn Taymiyyah ma ya ce zai gwada haka bai yi ba, wanda ma sun fi wannan yanzu waliyattaka. Wai ka duba shi har yana cewa wai idan su addu'arsa ya yi yankun shakku ne, kamar yadda Allah ya tabbatar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'da. Wasu malamai suka ce ita ce addu'a, wasu kuma suka ce a kirayen Annabi Muhammad sallallahu ake nufi, cewa kada ku sanya addu'ar ku tamkar addu'ar manzo Allah sallallahu tamkar irin taku ce, shi yayi ba wani shakka Allah ya karba. Wasu ma suka ce ana nufin kada ka kirayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne kamar yadda kuke kiran sashi ku yi kiran sashi. Alayi halin da ko annabi daga cikin annaban Allah ne ya roƙi ubangiji, ba take ake amsa masa ba. Ga misali annabi Musa yana cikin ulul azmi, sai dai shekara 40 Allah ya biya masa bukatunsa duk da Allah ya karba. Amma yau ga wani ya ce shi ko ta waya ne ka kira shi ka dan bashi abin sadaka, kaga fa zaka biya kuɗi, sana'a yake yi, sana'an addu'a. Ko ta waya ka kira shi kawai in kai waya da shi zai ma addu'a ta waya, duk cutan da ke damunka shi zai warkar da kai zai warkar da kai kawai. Allah ya masa wannan baiwa. Ku zo kuna tallan shi ku ce wannan shi ma addini da wannan saban Allah ne. Wallahi ba wani malamin kirki da ya yarda da wannan abin da kuke yi. Duk abin da ya zamanto saban Allah ne bai kamata ku zo kuna tallan shi ba. Shi yasa muka yi bidiyo ma akan menene Google AdSense da ake sa a YouTube, monetization na YouTube. Duk wanda ya samu littafin mu na YouTube ko kuma ya bibiye shirin mu yi bayani akan ta yaya za ka kaurace wa cin haramun daga wannan watan tallan da ake